tarkon so in yi kamuwa zai fita so ba wahala rabuwa da shi a fata tarkon so in yi kamuwa zai fita so ba wahala rabuwa amma a fata tarkon so tarkon so in yi kamu wa zai fita so wa wahala rabuwa da shi a fata rayuwa so dai shi ne rayuwa akwan hata shi kai da wata tilas ne ku shakuwa san ba so wani ciwo mai wahala shi da magani maganin sai yana gun yar uwar so tarkon so tarkon so tarkon so tarkon so ke wallahi ma kete wallahi kete tambana ce kai me kike ne me na miki baki san me kika mun ba baki san me kika mun ba ke me ne ya hada ki da saurayi na me ya hada ki da Azizu na ke ce har yana kama hannun ki zai kai ki tafcin soyayya ko ni fa me kamar ke ban sani ba ban sani to ni ai na san ki idan ke biki sani ba ina hannun ki magana ki ke bazan shiga muwa ce me ya tsakani ki da Abdulaziz dina? Ni ba san ki ba. Kamar ya biki sani ba sai kin ga mun wace ce ke. Me ya tsakani ki da ki? Fati. Fati. Fati me haka? Me haka? Fati. Wallahi Allah ita ce wannan Abdulaziz ita ce. Ita ce wa? Ita ce matar da na gaya maka. Na gan ku a mafarki ta kama hannunta za ku tafi ta biki soyayya. Wallahi ita ce. Tsaya ki ji Fati. Ni fa na gaya miki mafarki ba gaskiya bane. Ta ina mafarki ya taba zama gaskiya. Tarkon so in yi kamuwa zai fita so ba wahala rabuwa amma a fafata tarkon so wai in fita in bar yarinya nan a cikin gidan nan wai in zo in tarar bata ina ta tafi wannan yarinya sai ka ce mai kafar agwagwa yawo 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 kamar muzurin gyatuma a sanin da agwagwa kin dawo na dawo yanzu saboda Allah da Annabi daga fita ta ke malikin fita yanzu to waki gabar gidan isko kanki ke barwa wannan gidan da kika fita gogo kar dai a ce ke ma kina ɗaya daga cikin mutanen da suke mun kallon ni aljanna a sanina bana miki kallon mutanen da suke aljanna kin ji to kina ji na naje na samu malam sani nayi kuma magana da shi magana ta auce daga yanzu ba zai ƙara tuna na rabu da Abdulaziz ba ba zai sake faɗa ko kuna ji daɗi to kina zo zangafuri kina ji abin da nake so da ke zan baki shawara ki rage san da kike wa yaron nan ina gudun kai ya je amfani da san da yake miki ya je miki wani abu ni ma shi ma fa kuku yana so la su sai ne ne ki san shi to zamani nake gudu ki rage so kin san an ce mace idan ta fiye san namiji to idan akai aure fa za ta sha wahala gwada shi namijin ya fi san matar to za ta fi jin dadin zaman aure amma in kika nuna san ki kika nuna zalamar ki wallan akai auren kasa ki zai yi zai amfani da wannan san ya ce miki mutunci gwada shi ya fi san ki sosai sosai to sai ki ji dadi za ki juya shi inda kike so kin ji ko kin san shi namiji kamar hankaka ne duk inda ka juya shi nan zai tafi to saboda haka ki kwantar da hankalin ki rage san ba wai kan bance wai kake so shi ba amma ki rage shi ki danne shi na sai ya fito ya hauna ki kin ji ko to Allah ne ki albarka oh Allah ne iko ne aso yaran zamani ba a gaban iyayen su dinga wannan nuna so ai Allah ka raba mu da zamani
Fati. Dan girman Allah kada ki sake maimaita irin haka. Abdulaziz, ina mutukar kishinka. Shi kuma kishi yana rayuwa ne a cikin zukatan masoya. Ni na fahimce ki Fati. Amma yaya mutanen gari za su ji a lokacin da aka ce a dalilin mafarki kika zo kika shaki kwalar wata? Inda kai ka fahimce ni, to su kalle ni da duk siffar da suka ga dama. Amma ai ni zan so su fahimce ki, saboda ba zan ji daɗi ba da irin kallon da za su dinga yi miki. In dai kai ba irin kallon da suke yi min za ka yi min ba, to duk kallon da za su yi min ni bai dame ni ba. Fati, ta faɗa tarko. Tarkon so mai wahalar fita. Sanabu. Yawa Fati, izo. Abba gani? Fati, duk abin da ya faru, ina yi ne waya don ba ma san ki ba. Bayan wannan so da ya makantar da ke, na kin aure Abdulaziz. Akwai wata rayuwa ta muke miki hange. Abba, insha Allah wata rana Azizu zai canza. Kya ke canza shi? Abba, ba ni zan canza shi ba, amma ina nan ina addu'a duk lokacin da na yi sallah. Ina roƙon Allah, insha Allah wata rana zai shiryu, zai zama nagartaccen mutum na gari wanda duniya ma za ta yi alfahari da shi, baki ɗaya ba iya garin nan ba. Fati, wannan fatar take kamar rubutu ne a kan ruwa. Abba, ya yi min alƙawari wata rana in Allah ya yarda zai canja. Tashi ki je, na fahimci ba kya gane komai. A wannan gaɓar addu'a kawai ke buƙata. Fati, je ki nan baya gidan Malam Labaran. Gidan su Najiya? Ƙawata? Nan, ki ce mai innan ki ta zo, na dawo. Sai fa gaba ɗaya ka canza fa. Tsaftataccen canji. Amma ni da Fati ta buƙatar na canza saboda cikar burinmu. Kai ka hana ni. A'a, ba dai ni ba. Ka bi son abin da zuciyarka take so. Har ka manto da soyayyar Fati. Ina fata fa kada so ya makantar da kai. Ya za ka ji idan na faɗa maka ni makaho ne? Ba na kallon kowa sai Amina. Sai ta kada addu'a. Ka dai fara saka Fati. A kalla an san Fati tana yi, kowa ya ma shaida. Ita ma na san tana so, kawai ci ne ko gida. Ya mu sa kai kawai. Oke, mu shiga. Yo araba harkan. Komo. Allah ya wuce albarka da yake. A Fati ta san ka zo kuwa? Bai ga bai san ni anda zan aika ba. Aminu, sai kana haƙuri. Ki abubuwan da ke faruwa na sani, kuma kama haƙuri muke da Fati. Amma muna mata addu'a Allah ya yarda wata rana za ta gane cewa kai ne ka dace da ita. Insha Allah. Ka san ita so shi Umar Abaci. Gaskiya ba. Zan turo maka ita. Yawwa. Fati,
ki ga na kiyu ba wannan jayan fa daga bin da aka cire shi in yi dariya ba gaskiya Aminu kana da naci saboda tsananin nacinka ka shiga tsakanina da abba na dan ka hada ni da shi to wallahi ba dan darajan abba na ba da ko wannan murtukakkiyar fuskartawa baka isa ka gani ba wallahi abba dan Allah fati da zaki ci haka yi fati kai kana da naci Aminu kaga wannan tsinannen nacin naka ko wallahi yana karasawa ina jin natsane ka a raina wallahi bana son ganin ka abada Allah wato fati biki san wani abu ba bakar maganar ki ko kuma cin maganin ki wani bata rai bai sa in ji ko kadan ba a ga masanki ina kaunar ki haka kace ko zaka daina idan na ci gaba da zuwa wajenka da mutukakkiyar fuska da jifanka da munanan kalamai zaka daina aiko wato ba take san wani abu mutuwa dai kace kololuwa to ko da a ce zaki kashe ni san ki za abin ne wallahi wallahi ka tuku ti sauni ka tuku kololuwa baka da hankali sauni fati Allah ya baka lafiya fati dala ta malama fati san ma sawa ne ciwo mai wahala gungar kuwa dan ba shi da magani maganin sa yana kwan so inge kamuwa zaifuta so ba wahala rabuwa da shi afafata tare kwan so inge kamuwa zaifuta so ba wahala rabuwa amma afafata tare kwan so so inge kamu wa zai fita so wa hala rawa da shi afafata rayuwa so dai shine rayuwa akwan ga tashi kai da